so ku huce na lockdown. Sama mana iye mata rawa kuke so ko ne shiru da bakina. Mata kuna tawa ina ta ku awa kina. Saboda ku na zama saniyar sake mauna. Na kan mirana da dare akan rukun suna. Ado na gwanda karshen ya kwatance na. Don ku na zama haka bai cika kuna saba. Misali ne kar mu tanka magiyan mu yan adawa ne dan hakika sun burge ni a ranza ne shi gwada da mai lokaci asara ne zamto yan daki guda babu tun dabi malan kada ka kara jin haushin da mata nake harka dan ban kwatanta irin halayya ta cin naka kune na nawa gatan hatsi shika matsayin gida gatan gida kyan zare saka mata da gwanda kwatankwacin toliyar burka sai dai gani a bari su ma dai na kankan ba ai sama mana iye ku ji babu ruwan hanci da zakin miya malam sun so fari rabi yayi ruwa sai da ce malam Allahu bai rusuwa kukan kullum nufin su mu bar nishadi kamar kikam amarya da an ku sha zama laudaram dam kamar kwantoliyar daki ga gamgam kamar jumba ai yabana sama kai kuturu mai kai wa Allah ya baka ido ya hana ka ya da ya baka ido irgon ka bewa wani irin shashanci ne kana ina kai da Allah malam saurara mu kai yakwa kin tsoron Allah zaki mutu zaki dana da Allah mu kuwa fatka ƴaƴan mu ƴan dugu su suke so ke talalata su. Masu iya magana na cewa duk abin da ka shuka shi zaka girba, haka zalika ba a yabon dan kuturu sai ya shekar 40 da ya tsinsa. Wallahi sai ka sake ni na ce. Idan ka hakita uwarka da ubanka ka sake ni. Da ai ma wata tsawata ta wayar da ni. Shargalle. Gidan Shargalle nan ne gidan da muke fatan mu ga mun more. Ni ne rawa tsirara. inda zo kake ka harle ka kwatalle ka saka tara ka bodara ka gwangwaje ka bodare kai war ka mi ka war hela kai lantarki kai gidan Shargalle kira da kimiyya wannan lissafi ne na mai buga lissafi daidai a lokacin da yake barin lissafinsa ko da ku yi mantuwa zaka ga lissafinsa yana tafiya daidai. Tabbas an fake da guzuma an harbi karsana a lissafinsa cewa daidai yake tafiya bai san cewa ya bar bai da kura ba domin irin kala halittar da ya canja ya bambanta daban da 'yan maza. Shargalle shiga daki ka je ka hau gado ka kwanta mai gida. Ai yau wai naka ta musamman ce. Alhaji. Na kammala. Shiga daga ciki. Anisa ki bashi wainan nan da kyau fa. Kuma kin san ma meye ne? Kuran da na je siyan waina kai mun je siyan waya kujera in zo na mi hira da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi. Mijinta. A sai ki harka ba ta dance za ki koma. Mijinta to ne zai mutun ya ce ki zauna. Ba ku da manya a gidanku ne? Akwai amma ba irin ka ba. Ko? Eh. Wai. Ke bari billahi lazi war ma zan yi sirara anan ni da ke mu.
ko da ki ganin ta fara wai mai gida da kukan tsarki. Shargalle. Bari fito miki a mutum sak. Ba wani abu ne yasa na tsamacin nan. Gani ne manyan mutane na taruwa a gidan nan. Da 'yan safarawa ni ma zan samu wanda zan rage zafi ko kuwa ai ni dan ma Allah ya rufa asiri. Kamfanin Kilina Film Production suka ɗauki nan ka muku wannan ƙatishin mu na Shargalle. Shiryawa Abubakar Usman Kilina, ɗaukar nauyi Kilina Hausa TV, ba da umarni Ahmad Safwan DZ, labari da kuma tsarawa Nura Sada Nasimat. Shargalle. Sai ku subscribe ku danna mana ƙarawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Shargalle. Sun buga dice din sun buga ƙararrawar sai dai kunnan jaki da uwar shegu aka yi masa. Shargalle.